'yan musu matubugan ganga a baitukansa Hausaiti. Shekara biyun Abba Zani ce tattal da muje bani san miyo laifi. Shekara biyun Abba dole sai an bi liman sallah ta kayin saiti. Shekara biyun Abba dole ce uwar naki waka kawai aka yi baiti. Shekara biyun Abba agogo kake uban aiki Kano a sa ta kan saiti. Shekara biyun Abba gwamna da rabin gwamna Abba mai shirin aiki. Shekara biyun Abba kare yin shiri na zama karragar kajan zaki. Shekara biyun Abba ka zamo hansi leka daki. Shekara biyun Abba hannu ɗaya baya daga jinka ba mamaki. Shekara biyun Abba ayyuka kawai Abba kake yi ba batun barki. Shekara biyun Abba ka zamo tsakin kuka a rububa da ra'anarka. Shekara biyun Abba ko hasidin iza hasadun baya kosha aiki. Shekara biyun Abba dubti Amina Abdulsalam ban shiri da ɗan koka. Shekara biyun Abba dubti na gwamna kenan mai san dubun mutane. Magaji na Abba kenan na jagora wangaɗin nan. Shekara biyun Abba mai kaga gwamnan farko da zai hawa uku. Shekara biyun Abba wani da kullum nura a yage ga irin taku. Shekara biyun Abba ka ce ka gwarzo ciyaman nan ne naku. Shekara biyun Abba to mu je gurin kamis dan hayaki kuma na biyar. Shekara biyun Abba su bishiyar rifota na gwamna domin bu haka dodar. Shekara biyun Abba ta amuje mu kai da ciyaman na dalawar lahi. Shekara biyun Siraji ɗan imam dole mu gaida kai farin doki. Shekara biyun Abba agwalan mu fa sai moto kuma faɗa muna a gari. Shekara biyun Abba mu je mu gaida ma'arfala ɗan ayaki wannan ɗin. Shekara biyun Abba kwamishinan tsaro na cikin gida mu gaida gwarzon mu. Shekara biyun Abba ya bi 'yan ma'adinan namu kun ga ya samu. Shekara biyun Abba gwamna ya ba mu fura kuma da ludayin damu. Shekara biyun Abba ABM mai shiri a daidai tafi daidai namu. Shekara biyun Abba na sai lambar babur wata ilko zan samu. Shekara biyun Abba nasara a wata yamun ogan boye gwani namu. Shekara biyun kwamishina na aiki mu gaishe da Marwan namu. Shekara biyun uwa ga da shekara da biyun Abba ga tana shirya madalla ayya. Smart Beats. Shekara biyun Abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Shekara biyun Abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani. Shekara biyun Abba ga tanan da alkhairi. Ayyuka yake tirmus babu wanda bai gani ba. Ilawuna ka dafa mini in wuce dukan sanani. Shekara biyun Abba zuciya ciki kwai buri rabu kai kadai ka gani. Shekara biyun Abba dan abin kira da muzaffar Allah ka duba ni. Shekara biyun Abba in yi bai dukan kowa ya ji su ba ya kushe ba. Shekara biyun Abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu almusu da fama aiki na shi ka baiwa duk dama. Shekara biyun a sasa abu domin su rike san samai
girma shekara biyun abba. Har da alihi kun ji zazan sama sa alfarma shekara biyun abba. Dabba har da ma'asuma wai zan da shi ya zama a gaba. Assalam salam jama'a ta kanan mu yau gani shekara biyun abba. Shekara biyun abba mun ganta da amfani shekara biyun abba. Yaya ayyuka turmus kirga ku zo ku tsaya ni shekara biyun abba. Za mu leƙa yanki yanki don Allah kuraka ni shekara biyun abba. Gwamnan kanan mu ya cika gwarzo ya sa Kano a gaba shekara biyun abba. Mu fa mun ga alkhairi ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Dai batu na aiki na agogo abba ya barka shekara biyun abba. Dokin aka wal abba mu je waye mu sanya ka shekara biyun abba. Bango rufin asirin ɗaki a radu sun barka shekara biyun abba. Duri ko wadda baka da aljan yake faɗa daga shekara biyun abba. Populas ko muke maka addu'a kayo baba. Fanni na ayyuka da yawa abba ka zamo rimi shekara biyun abba. Ka yi kokari sosai mu leka bangaren ilimi shekara biyun abba. Kai ne ka ce a inganta abba sannu limami shekara biyun abba. Ka ba da yin nufin da littafi kanan mutu sai me shekara biyun abba. Abba sanna alkhairi yan Kano muje babba shekara biyun abba. Mu fa mun ga alkhairi ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Lafiya uwar kowa abba shi ya inganta shekara biyun abba. Asibiti da magani mata haihuwa kyauta shekara biyun abba. Ana ta kara asibiti lafiya ga fifita shekara biyun abba. Likitocin ma an kara kuna fahimta ta shekara biyun abba. Duba marasa lafiya ba a kai ka wannan ba. Ga batun gadar sama nan dan ba za mu kyale ba shekara biyun abba. Domin leka tal'u da aikin ake ba a tsaya ba shekara biyun abba. Dan a ɗan abun da ana yi koko ba ku shaida ba shekara biyun abba. Har garin mado ba ana yi koko ba ku duba ba shekara biyun abba. Ga ɗan na sa jiki wallahi dan ba za su kirgo ba shekara biyun abba. Mu fa mun ga alkhairi ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani. Ka je ka hantar ma'aikatan fansho sannu zangwarzo shekara biyun abba. An biya kashin farko mun yaba wa mai kwazo shekara biyun abba. Na ji har kaso na biyu an biya su yan kwazo shekara biyun abba. Su ma na uku an ba su kasan su wallacin tazo shekara biyun abba. Sai kaso na hudu su ma suna shirin karba. Batun ruwan famfo nan bara mu leƙa shi shekara biyun abba. Abba na ta yin tsari ku fahimci manufar shi shekara biyun abba. Nan da lokaci karami ko ina a kawo shi shekara biyun abba. Tabbas ko za mu dara domin muna buƙatar shi shekara biyun abba. Ruwa abba kawai a sa Kano a gaba shekara biyun abba. Mu fa mun ga alkhairi ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Na ga har manoma na dariya zuwan abba shekara biyun abba. Waye ya ba su daki ne mai yawa kamar abba shekara biyun abba. To ya batu na auren gata cikin zuwa
abba. Shekara biyun abba. Ya biya sadaki tuf ne sa'u sun karba. Shekara biyun abba. Lallai ko ka zamo hansi gida ababa. Na ce mu gaida jagora ma dubu uban gaya. Shekara biyun abba. Ban ɗari ka a ta kwankwasi ya mu je farin goga. Shekara biyun abba. Sannatan Murabit Musa mu je zuwa wawa. Shekara biyun abba. Shugaban ƙasar gobe ko du'a'i mai kema. Shekara biyun abba. Ga dashen da kai a Kano dan muna ta yi ba. Shekara biyun abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Al'amin a yaƙi mawaƙi na sai ya zarhula. Shekara biyun abba. Da ya ana batun waƙa a Kano ko ba matsala. Shekara biyun abba. Zan yabo gurin gwamna abba kun gama dalla. Shekara biyun abba. Inda shi nufi na sa alkhairi ne ba matsala. Shekara biyun abba. La ya ida nufi gwamnan Kano mu dai baba. Shekara biyun abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani ba. Shekara biyun abba mu fa mun ga alkhairi. Ayyuka yake da gaske babu wanda bai gani. Shekara biyun abba ga nan da alkhairi. Ayyuka yake turmus babu wanda bai gani ba.